Kai, ba wancan ɗan iya mana tambari zo ina zuwa. Gaskiya ta hidan nawa da wallahi. So ne na ne za ka ji? Kai kana cin alade a zai zauna kai ya. Alhalin kuma kai ba rago kake ci ba alade kake ci. Men ne rago men ne alade. Rago hiro wanda ake ci wanda musulmai suke ci ko kuma gware mu ne kuke cin alade. Ba Allah ne halicce shi ba. Allah ne halicce alade. Allah halicce rago. Kuna ku ai kamar ba shi da rago. Ni da nan ana nan kawo zai fara fito. Gaskiya ni gaskiya wannan mu ba daidai bane. Kuma da kuke kashe shi muna bari ya bacci Allah. Muna bari shi. Kuke kashe shi. Allah ya kama ka. Sai ka gani wani. Ka kawo wanda zai rama ma. Sai ka gani. Amarika. Za ka gani. Amarika. Amarika. Allah ya saka. Amarika. Allah ya za ka gan shi Allah zai kama. Je ka ba gwaron. Ban za ba gwaron. Allah zai kama. Gwaron. Ban za ba gwaron. Ya ji ya kira kuma sau gware masu cin nama alade. Da ka saya da ka gani yadda masu shi nama alade suna da karfi, ka ga yan garin ku Allah sai ka